Yau tambayoyin da zamu yi akan sarki Ali ne da mai sana'a. Kuma baka isa ba wallahi. To sai me? Mai sana'a, ina da tambaya. To wallahi ka yi kaɗan. Ko gajiya ma ba yayi. Me yasa yaran yanzu ba sa son yin karatu? Wanda duk ya mai da hankali akan karatu kansa. Na ji an ce kai profesa ne, da ku koyar. Ko shin ƙasa a guri na yi karatu. Gwamna da kuka ji ana magana gwamna a guri na yi karatu. Tun da kai profesa ne, me ake nufi da sleeping? Baka san me sleeping ba? Ai shi yasa na tambaye ka. Sleeping yana nufin zan je in yi bawali in dawo. Bashir yaya, shin kana gani idan na yau Bosho tambaya zai iya amsa? Wallahi zai iya. Bosho, idan Hajiya Nafisa Isa so ta sha wiwi me take cewa ma? Kowa ya zauna. Kai. To nan a wajen ɗaukar shirin Isa so me take cewa ma? Kai. Sarki Ali, to kai ma na dawo kanka. To sai me? Sarki Ali, ka iya rawar da Sulema? Ka iya baka ce? Ija. Okay, masha Allah, to dan nuna mana na gani. Sarki Ali ya kaga videos na interview na amma na san suna burge ka ko? Duk sun da ido hudu da kai wallahi sai na kashe ka. Ku sani cewa mun cibiyar Islamic Herbal muna gudanar da ayyukan mu a bisa tsari da kuma ingantattun magunguna. Zan yi amfani da wannan dama domin kiran al'umma baki ɗaya. Ina amare da zaurawa masu kishin kansu, Mama Shiram ta kawo musu haɗi na musamman wanda suka haɗa da haɗin daɓwa da ƙwanƙen shila na amarya, da dahuwar tsoka 10, dahuwar tuttuɓe a dumulmula da turaren wuta na tsugunnu. Maman Shirin ba ta tsaya a nan ba domin ta gwangwaje mata ta fitar da su kunya. Ta kawo muku sahihan maganin infected. Maganin Maman Shirin ba a yawo da shi a mota ko kuma bin kasuwanni. Domin ganawa da Maman Shirin, maza ne mai tar Jigawa State Women Local Government titin mai gatar road, daura da masallacin ɗan gari layin Jamba Halal Hotel. Ko kuma ku tuntuɓe ta a lambar waya kamar haka 081 30 25 40 82, ko kuma ku yi satin ɗinta a yanar gizo-gizo ma'ana YouTube channel sai ku danna Maman Shirin mai maganin mata. Maman Shirin mai maganin mata sai mu zo. Domin ganawa da Maman Shirin, maza ne matakan titin Megatar Road, daura da masallacin ɗan gari layin Jamba Halal Hotel. Ko kuma a neme ta akan namban waya kamar haka 081-302-540-40, sai kun zo. Daga ta Maman Shirin mata gumbala tana ba da gata, likitar zamani mai kula wajen gyara mata. Nemo Maman Shirin mata gumbala. Kada ku manta, ku danna subscribe a Maman Shirin mai maganin mata, sai kun zo.